Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da sake kasancewa da wannan YouTube channel ta mai albarka. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Yau mun kawo muku sabon shiri ne akan matan Kannywood wanda suka yi aure auren su ya mutu suka dawo harkar fim. Mun gode.